fuska, so in yara tsari ba zai buya ba. Labarin zuciya a tambaya fuska, so in yara tsari ba zai buya ba. Labarin zuciya abin aune ne, ina kallon idanki sai na gane, dan ni na zama akan kiɗan baiwa ne, na zama sarki sauran fadawa ne. Daga yau kai ne mamallaki na, mai yaye duk bakin ciki na, mai dorar da farin ciki na, fitila mai haska min dare da rana. Mai fushi lamarin kaɗan ƙarya ne, idan za a yi yabon kashi bebe ne, fahimtar zuciya ashe saƙo ne, na yarda cikin samar kai sarki ne. Sanadin ƙauna kin karrama ni, kin kore masu kansirani, in zan bacci ki hallaba ni, ki ce haske a zuciyana.